Kasashen annabawan Allah 25 a yau. Annabi Adam daga Sri Lanka shine halittar mutum na farko a duniya. Allah ya halicce shi a aljanna sannan aka sauko da shi duniya, shine farkon annabi. Annabi Idris daga Iraq. Annabi ne mai ilimi da hikima, ana cewa shine ya fara rubutu da dinki. Annabi Nuhu daga Iraq. An tura shi zuwa ga mutanen da suke bautar gumaka, ya yi musu wa'azi na shekaru masu yawa amma suka ki. Annabi Hud daga Yemen. An tura shi ga mutanen Adawa, sun kasance masu girman kai da ƙarfi sosai. Annabi Saleh daga Saudi Arabia. An tura shi zuwa ga mutanen Samudawa. Ya zo musu da mu'jizar rakumi amma suka kashe shi. Annabi Ibrahim daga Iraq. Ya yi yaƙi da bautar gumaka, an jefa shi cikin wuta amma Allah ya tsare shi. Annabi Lut daga Palestine. Ya girma a hannun kawunsa Annabi Ibrahim da mahaifinsa da Annabi Ibrahim ‘yan uwa ne. Shi ne wanda Allah ya tura shi zuwa ga mutanen da suke aikata alfasha, masu luwaɗi da barna sosai. Annabi Ismail daga Saudi Arabia. Ɗa ne ga Annabi Ibrahim, na baku labarin yadda aka haife shi, ya taimaka wajen gina Ka'aba. Annabi Ishaq daga Palestine. Ɗa ne ga Annabi Ibrahim, kuma annabi ne mai albarka sosai. Annabi Yaqub daga Palestine. Shi ne mahaifin Annabi Yusuf da sauran ‘ya'yansa guda 12. Annabi Yusuf daga Palestine da Egypt. Shi ne wanda ‘yan uwansa suka jefa shi cikin rijiya, amma daga baya ya zama mai mulki a Misra. Yana cikin halitta mafi kyawu a tarihin Musulunci. Annabi Sha'ib daga Syria. Shi ne wanda aka tura wa mutanen Madiyana wanda suke yin rashin gaskiya a kasuwanci. Annabi Ayuba daga Syria. Shi ne wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya da talauci amma bai daina haƙuri ba. Annabi Zulkiflu daga Iraq. Annabi ne mai haƙuri ga ibada. Annabi Musa daga Egypt. An tura shi zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Allah ya bashi sanda da mu'jiza masu yawa. Annabi Harun daga Egypt. Dan uwa ne ga Annabi Musa, kuma ya taimaka masa wajen kira zuwa ga Allah. Annabi Dawud daga Palestine. Allah ya bashi mulki da ƙarfin fada, ya kashe Jalut. Annabi Suleiman daga Palestine. Ɗa ne ga Annabi Dawud. Allah ya bashi mulki mai girma da iko akan aljannu da dabbobi. Annabi Ilyas daga Palestine. Ya hana mutanensa bautar wani gunki mai suna Ba'al. Annabi Ilyas daga Palestine. Ya ci gaba da kira zuwa ga Allah bayan Annabi Ilyas. Annabi Yunus daga Iraq. Ya fita daga mutanensa cikin fushi, shine annabin da kifi ya haɗiye shi. Annabi Zakariya daga Palestine. Ya roƙi Allah ya bashi ɗa duk da tsufan shi, kuma Allah ya bashi. Annabi Yahya daga Palestine. Shine ɗa ga Annabi Zakariya. Annabi ne mai tsarki da gaskiya. Annabi Isa daga Palestine. Allah ya aiko shi ga Bani Isra'ila, ɗa ne ga Nana Maryama, shine annabin da aka haifa ba tare da uba ba, bashi da uba. An halicce shi ne da umarni kai tsaye daga Allah, ta hanyar kalmar Allah da aka jefa ga Nana Maryama. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce kun, wato ya ce kasance, sai Annabi Isa ya kasance a cikin mahaifar Nana Maryama. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu a suratul Nisa'i aya ta 171. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Saudi Arabia. Shine annabi na ƙarshe. Allah ya aiko shi ga dukkan mutane da Alkur'ani.